أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو إن شاء الله زام دورا أكن درسمو نسورة الشعراء منكوانا أكرشن آية تريد سبعين دبيار kisar annabi lutu alaihi salatu wassalam mun ji yadda da'awar annabi lutu ta kasance tsakanin sa da mutanen sa mun kuma ji irin bijirewan da mutanen suka yi wa kiran Allah sannan daga karshe mun ga irin hukuncin da Allah ya hukunta akan su wannan ita ce sunnar Allah tabbatacciya wannan shine sunnar Allah tabbatacciya duk lokacin da Allah ya hana wani abu to abinda zai magance maka fadawa cikin matsala shine ka hanu daga abinda Allah ya hane ka duk lokacin da Allah yayi umurni da wani abu abinda zai tsare ka daga fadawa cikin matsala shine ka aikata abinda Allah ya umurce ka dashi kamar yadda karshen kowace kissa Allah yake cewa inna fi zalika la ayatan a cikin abinda muka karanta na ayoyin alqur'ani Allah yake akwai aya ma'ana akwai aya akwai abin daukan wa'azi akwai abin da zai zama izna ga mutane Allah yace wa ma kana aktharuhum mu'minin Allah yace amma mafiya yawan mu'min mutane ba su zama su imani da Allah ba to Allah ya sa mu dace Allah ya mana albarka to yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 176 kisar annabi shu'aibu alayhi salatu wassalam to Allah ya sa mu dace to sai Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kadzaba ashabul aykati mursalin in qala lahum shu'aybun ala tattaqun
لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين الله يجيب كذب أصحاب الأيكة المرسلين Allah yace mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam Allah yace su ma sun karyata manzannin Allah bisa ka'idar da muke ta karanta waɗannan isoshi akai cewa karyata manzo ɗaya daga cikin manzannin Allah hukuncin sa daidai ne da karyata manzannin Allah duka Allah yace kadzaba ashabul aikatil mursalin mutanen Annabi Shu'aibu sune ashabul aika sune ashabu Madina Allah yace kadzaba ashabul aikatil mursalin mutanen annabi shu'aibu alaihi salatu wassalam mutanen madyana Allah yace sun karyata manzannin Allah it kala lahum shu'aibun ala tattaqun Allah yace lokacin da dan uwan su annabi shu'aibu alaihi salatu wassalam yace musu yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba yanzu ba za ku bi dokokin Allah ba inni lakum rasulun amin annabi shu'aibu yace musu ni manzo ne na Allah zuwa gare ku kuma amintaccen manzo ma'ana ba zan ha'ince ku akan abinda Allah ya aiko ni da shi ba ma'ana abinda Allah ya aiko ni da shi shine abinda zan isar muku ba zan muku wa'azi domin na huci haushi akan ku ba zan muku wa'azi domin ni kuma na biya bukata ta akan wa'azin ba inni lakum rasulun amin yace ni manzon Allah ne mai aminci zuwa gare ku fattaqullaha wa atiun yace ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a wama as'alukum alayhi min ajrin yace kuma ba zan tambaye ku wani lada wani sakamako akan abin da nake kiran ku zuwa ga Allah akai ba in ajri illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai wanda ya sa ni in yi muku wa'azin ɗan uwa muna fahimta kun ga yadda dukkan manzanni suke zuwa su fara da'awa din nan kusan hatta kalmomin da suke fara amfani da su kalmomi ne guda daya jama'a mun fahimta wannan yasa duk wanda ya karyata wancan manzon to hukuncin sa daidai ne da ya karyata wannan domin hatta sakon da ake basu su zo da shi zuwa ga al'ummomin su sako ne guda daya annabi shu'aibu yace musu ala tattaqun ba za ku ji tsoron Allah ba ba za ku kiyaye dokokin Allah ba inni lakum rasulun amin ni manzo ne amintacce zuwa gare ku fattaqullaha wa atiun ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a nayi muku jagoranci zuwa ga rahamar Allah wama as'alukum alayhi min ajrin kuma ba zan tambaye ku wani lada akan abin da nake kiran ku zuwa ga Allah akai ba in ajriya illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai awful kayla wala takunu min almuksirin yace ku cika mudu duk lokacin da za ku yi mu'amala da mutane na saye da na sayarwa saye da sayarwa wata mu'amala da ta shafi awu ko aunarwa annabi shu'aib yace musu awful kayla ku cika mudu wala takunu min almuksirin kar ku zam daga cikin masu tauye mudu wa mutane wazinu bil qistasil mustaqim sannan ku yi awu da skeli madaidaici na adalci alqistas huwa almizan wazinu bil qistasil mustaqim yace kuma in za ku dora wa mutane kayan su a skeli ku dora musu akan skeli madaidaici wanda babu cuta babu cutarwa a cikin sa jama'a muna fahimta wala tabakasun nas ashiya'ahum kar ku tauye wa mutane kayayyakin su ma'ana kar ku cuci mutane a wajen saye da sayarwa wala ta'asaw fil ardi mufsidin kar kuma ku zam kuna yada mugunyan barna a bayan kasa bayan kun zam mabarnata yace ku yi kokari ku kiyaye domin mutum bai iya yada barna a bayan kasa har sai in ya zam shi din mabarnaci ne yace to wala ta'asaw fil ardi mufsidin kar ku zam kuna yada barna a bayan kasa bayan ku kun zam mabarnata domin wannan mummunan aiki da za ku yi zai iya haifar muku da bushewar zuciya yadda za ku zama wakilan shedan akan batar da bayin Allah ɗan uwa mun fahimta wannan bayan shirka da Allah
ita ce babbar matsalar mutanen annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Idan ka kalli kissoshin zaka ga dukkan su laifuffukan ne suka bambanta, amma dai abu guda ɗaya da suka daidaita shine Allah ya hana wani abu ne suka ki su bari, ko kuma Allah ya yi umurni ne da wani abu suka ki su aikata abinda Allah ya umurce su. Wannan shine ya jawo dukkan hukuncen da Allah ya hukunta a kansu. Allah ya sa mu dace. Mutanen annabi Shu'aibu waɗansu irin mutane ne. Bayan shirka da Allah, mafi munin mugun ɗabi'arsu shine duk yadda za su yi mu'amala da mutum wajen saye da sayarwa, to sai sun cuce shi, sai an yi magudi, sai an tauye mudu, sai an tauye skeli, sai an rage lokaci akan lokacin da aka yi ka'ida. Duk abin da ya shafi mu'amalar su da bayin Allah, to sai an samu wata tawaya a cikin wannan mu'amalar din. Allah sai ya tada annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, ya ce mishi ka je ka ce wa mutanen ka su daina abinda suke yi, Allah bai su. Jama'a mun fahimta? Ka je ka ce wa mutanen ka su daina abinda suke yi, Allah bai su. Jama'a, a sanadiyan kin daina wannan mummunan aikin, Allah ya azabtar da su da mafi mugun azaba. A sanadiyan kin daina wannan mummunan abu da suke yi, Allah ya azabtar da su da mafi munin azaba. Kun ji abin da annabi Shu'aibu ya gaya musu? In za ku yi mu'amala da mutane, ku yi mu'amala da mutane tsakaninku da Allah. In za ku sayar wa mutane, ku sayar musu da ma'auni da sikeli na adalci, kar ku cuce su. Akan wannan suka yaƙi annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Lokacin da annabi Shu'aib ya yawaita wa'azi akan wannan mummunar ɗabi'a, ya yawaita faɗakarwa akan wannan mummunar ɗabi'a, to sai suka je suka yi mitin. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina qala awalam kunna karihin qad iftaraina 'ala Allahi kadiban in 'udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha wa ma yakunu lana an na'uda fiha Allah ya ce, qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya daga cikin manyan mutanen annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, sai suka ce mishi, lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina, suka ce wallahi Shu'aibu za mu fidda kai daga cikin alƙaryarmu da kai da dukkan waɗanda suka yi imani tare da kai akan wannan aqidan, aw lata'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan tsarinmu, kan tafarkinmu, mu tafi tare. Kala sai ya ce musu, awalau kunna karihin, koda ba mu so, koda tafarkinku ba daidai bane, dole mu dawo kai. Annabi Shu'aibu ya ce, kadiftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum, ya ce wallahi mun kagi kire da wa Allah, ma'ana mun ci amanar Allah in muka koma kan wannan tsari da kuke kai. Ba'da izna jana Allahu mina, bayan Allah ya cece mu ya tsamar da mu daga tafarkin. Annabi ya ce yana daga cikin mafi munin hadari a rayuwar mutum ya koma kan wani mummunan aiki bayan Allah ya gane da shi. Ka gano wannan abin babu kyau. An karantar da kai Alkur'ani, an karantar da kai Sunna, ka fahimci hasken musulunci akan wannan abin babu kyau, to babu mafi munin makoma kamar da gangan bayan ka sani Allah, bayan ka sani kake Allah ka sake komawa ruwa, ka koma cikin wannan aikin. Yan uwa mun fahimta?
annabi shu'aibu yace kadifta raina ala allahi kadiban hakika mun kirkiri kire ma allah mun ci amanar allah in udna fi millatikum in mun koma kan wannan tsari duk abin da zai same mu ai sai dai ya same mu amma mu koma mu ci gaba da hulda da ku akan irin wannan huldar annabi shu'aibu yace wannan kuma ba mu bane jama'a muna ji haka suka yi ta sa'in sa da annabi shu'aibu alaihi salatu wassalam a cikin suratul hud Allah yake cewa wa ila madiyana aqam shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusu al-mikyala wal mizan inni arakum bi khayrin Allahu akbar Allahu akbar inni aqafu alaykum adhaba yawmin muhit وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ بَقِيَّةُ اللَّهِ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظٍ الله يجزي wa ila madiyana akahum shu'aiban Allah yace zuwa ga mutanen madiyana Allah yace mun aika musu dan uwan su annabi shu'aibu yaje ya musu wa'azi kala ya qaumi yace ya ku mutane na ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu yace ku bauta ma Allah ba ku da wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba duk abin da kuka rike kuke bauta mishi koma bayan Allah wannan abun bai cancanci wannan bautan ba sannan kuma kishiya ne ma Allah da ya halice ku malakum min ilahin ghayruhu ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba wala tunqisul mikyala wal mizan sannan kar ku yadda ku dinga tauye mudu kar ku yadda ku dinga tauye skeli in za kuma mutane au ku auna musu da mudu madaidaicin mudu idan za ku dora kaya akan skeli ku dora akan skeli na adalci wala tunqisul mikyal wal mizan kar ku yadda ku tauye mudu kar ku yadda ku tauye skeli inni arakum bikairin annabi shu'aib yace domin na kula ai dukan ku mawadata ne Allah ya wadata ku yaya za ai a ce ku dinnan kuna da wadata kuma a ce duk talakan da za ku yi mu'amala da shi sai kun cuce shi Allahu akbar domin dabi'ar mutanen annabi shu'aib kusan irin dabi'ar galibin shugabannin Najeriya ne idan kaga mota mai kyau a gari nasu ne idan kaga gida mai kyau a gari nasu ne idan kaga trailer da filaye manya-manya nasu ne amma kuma su ne barayin garin annabi shu'aib ya ce musu wala tunqisul mikyala wal mizan kar ku tauye mudu kar ku tauye skeli sai ya ce musu inni arakum bikair na kula dukkan kuma wadata ne yaya kuma za a yi a ce bayan wadatar da Allah ya muku sannan kuma ku dawo kuna cutan talakawan ku jama'a muna ji wani albashin sa ya haura naira 70,000 amma a haka bai bar cutan masinjan sa ba akwai ko babu akwai wannan abinda ke kawo shi rashin albarkar rayuwa wa inni akafu alaikum azaba yawmin muhit annabi shu'aib ya ce musu ina jiye muku tsoron azabar wata ini da za ta zo ta kewaye ku ta dabaibaye ku da masifu wanda ba ku san iya karshen shi ba wa ya kauni annabi shu'aib ya ce ya mutane na auful mikyala wal mizana bil qisti ku cika mudu ku cika sikeli da adalci in za ku yi mu'amala da mutane ku yi mu'amala tsakanin ku da Allah jama'a muna ji wala tabakasun nas ashiya'ahum kar ku yadda ku tauye wa mutane dukiyarsu kar su zo mu'amala da ku ku cuce su akan kayayyakin su wala ta'asaw fil ardi mufsidin kar ku zam mabarnata a bayan kasa baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin abinda Allah ya wanzar muku na halal abinda Allah ya ba ku na halal din ku shine mafi alkhairi gare ku annabi shu'aib yace inda kun kasance masu imani ka zauna da abin da Allah ya baka na halal dinka yafi alkhairi akan ka je ma abin da Allah ya haramta maka koda ninkin ba ninkin abin da Allah ya halatta maka ne ɗan uwa muna jin wa'azin annabi shaibu baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin abin da Allah ya wanzar muku na halal da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku inda ku mu'mine ne wa ma ana alaikum bihafiz
annabi shu'aibu yace amma ni bazan zan mai gadi akan ku ba nabi ku kasuwannin ku naga wa'azin da na muku lalle kun yi aiki da shi yace wa ma ana alaikum bi hafiz ni bazan zama mai gadi akan ku ba bazan bi ku ofisoshin ku ba bazan bi ku shagunan ku naga lalle abinda na muku wa'azi da shi sai kun yi aiki da shi ba idan kun ji don kanku idan ba ku ji ba kun yi wa kanku jama'a kun ji abinda annabi shu'aibu ya gaya musu kalu ya shu'aibu قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قالوا يا شعيب سيزك تيمشي يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أي أدينك يأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا سوكا تشي شعيب ينزو ونن الدين دي كزو دي شيدين ودنن صلو لي دي مكي كناي سوني سوكي أمرتنك كجيا منا مبر أبند مبر أبند إيا يمو سوكي بوتا مبر بوتن أبند إيا يمو مكي سامو سونا بوتا أو أن نفعل fi amwalina ma nasha kuma wadannan sallolin kan addinin kan shi yake umurtanka ka gaya mana dukiyar mu mu bar abinda muke son yi da ita dukiyar mu ma za a mana doka akan ta kun ji abinda suka yi mishi innaka la antal halimur rashid suka ce lalle shu'aibu kai mutun ne mai tsananin hakuri shiryayye mun gode wa Allah ma da baka fara dukan mu ba asalatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una yanzu wadannan salloli da kake yi sune suke umurtanka ka hana mu yin mu bauta ma abinda iyayen mu suke bautawa aw an naf'ala fi amwalina ma nasha ko kuma mu bar aikata abinda muke so da dukiyar mu suka ce mishi innaka la antal halimur rashid lalle kai mutun ne mai tsananin hakuri shiryayye da baka fara bin kasuwa kasuwa da bulala kana hana abin ba lalle kai kokari shu'aibu قال يا قومي قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه منيب قال يا قومي يا قوم تانينا ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi to me za ku ce idan kuma na kasance akan hujjoji daga ubangiji na wannan abin da nazo da shi kuke fada da shi kuke cewa ba da ku bi ba to ku bada labari akan kanku da kanku idan kuma hujjoji ne na Allah Allah ne ya aiko ni in zo in karantar da ku wannan karatu sannan kuka yi fada da shi to me makoman ku a ranar alkiyama wa razaqani minhu rizqan hasanan sannan Allah ya azurta ni daga gunsa arziki mai yawa mai albarka domin annabi shaibu yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi hatta a cikin annabawan Allah wa razaqani minhu rizqan hasanan yace Allah ya wadata ni da arziki mai yawa mai albarka kuɗi yace ina da ku kasan wannan ita ce sunnar Allah idan Allah zai yi aike a cikin wata al'umma to yakan dubi menene al'umman suka yi fice da shi a rayuwa to sai ya ba ma annabin ko manzo ficen da ta fita su a kan wannan fagen su kafin a tura shi wa'azi zuwa garin su kun gane maganan ko ai tun da kaji ana maganan saye da sayarwa ka san ai yan kasuwa ne harka ce ta kuɗi to annabi shu'aibu kuma a harkan arziki shi ma don ne eh dan kasuwa ne kuma annabi ne kuma mai kuɗi ne ga kuma wa'azi ka kalli larabawa ba abinda larabawa suka yi fice a kai kamar fasaha a wajen zance Allah sai ya aika musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani da sunna wallahi sai da manzon Allah ya rufe bakin su sai da ta kai ma annabi in ya fadi magana sai sun ce manzon Allah me kake nufi yace abu kaza ne kuma larabci ne lokacin annabi Musa alaihi salatu wasalam tsafi ne yake ci a duniya sai Allah ya ba ma annabi Musa mu'jiza sai da yaje ya ga bayan bokaye da wannan mu'jizar ɗan uwa kun gane a lokacin annabi Isa alaihi salatu wasalam harkar likitanci ne yake ci a duniya idan mutum ya kwanta jinya likitoci suka gagara gano kansa
an kai shi specialist abun ya gagara, an kai shi teaching hospital abun ya gagara, consultant sun zo sun yi sun gagara, sai Annabi Isa sai ya zo sai ya tada shi ya kama tafiyarsa. Ana kuka wayyo Allah Alhaji ya mutu, Alhaji ya mutu. Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ce kai ku nuna min ina Alhaji, sai ya ce ga nan Alhaji a kwance ya cika, sai ya je ya tada Alhaji sai ya ce to ku shiru kowa ya wuce tafi abunsa. Kun fahimta? Wannan shine tsarin da Allah ya dora da'awar musulunci a kai. Duk wani abin da za, duk wani garin da za a tura annabi ko manzo, to Allah sai ya kalli su mutanen alƙaryar menene suka yi fice a kai, to sai ya ba wa manzon ko annabin fice da tafi ficensu tukunna sai ya tura su. Saboda haka yau akwai bukatar kai ustaz a Najeriya kai karatun alƙur'ani da kyau, ka yi karatun hadisi da kyau, ka iya turanci da kyau, ka yi kuɗi mai yawa don zuwa Abuja da'awa. Yana da kyau. Mun fahimta ko? Wa razaqani minhu rizqan hasanan, yace Allah ya azurta ni da arziki mai yawa mai albarka. Wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, yace kuma manufata ba ina nufin na saba muku akan abinda nake umurtan ku bane, inji Annabi Shu'aibu. Ba wai ina nufin na hana ku abinda kuke yi a harkar kasuwancin ku sannan ni kuma na je na aikata ba, yace ba haka nake nufi ba. Allah ya ji kan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Albani yace akastu ala nafsi, Albani yace na dauki alƙawari makaina tsakanina da Allah da ya halicce ni. Allah ukalifa bi fi'li qawli, Albani yace nayi alƙawari ma Allah, aiki na ba zai saba ma abinda nake faɗa ba, nayi wa'azi na tashi na karanta in tashi na je nayi wani abu sunkuyan abinda nake faɗa. Albani yace na dauki alƙawari ma Allah ba zan yi haka ba. Wastafattu zalika min nabiyillahi Shu'aib alaihi salatu wasalam, yace ni ma na kwaikwayo wannan salon ne daga Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam, da yake cewa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, ba manufata in saba muku akan abin da nake hananku ba, na je ina aikata abin da nake hana ku. Yana daga daya daga cikin abinda Allah ke daukakan darajar mai da'awa akai shine ya kiyaye kar ya je yana aikata abunda yake hanawa, shi kuma yaje yana aikatawa. Wannan abu yasa Allah ya tsine wa banu Isra'ila albarka. Daka tashi a masallaci kai wa'azi, ka dawo ayoyi a taimaka fi sabilillahi, to kai ma ka taimaka fi sabilillahi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Allah yace kwa tashi ku yi ta jawo ayoyi da hadisai, kuna umurtan mutane da alkhairi, Allah yace ku kuma kuna mance kanku alkhairi. Allah yace yanzu ba za ku zama masu hankali ba, to duk wanda ke haka ba mai hankali bane. Wama uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, Annabi Shu'aib yace ba abinda nake so ba shine in saba muku kan abinda nake hana ku, na hana ku abin ni kuma in je in aikata. In uridu illa al-islaha mastata'tu, abinda nake bukata na kawo gyara gurgudun abinda na samu iko. Wama tawfiqi illa billah, Annabi Shu'aib yace amma dacewa ta abinda nake faɗa ya tabbata a ƙasa, yace wannan dacewa ce daga wajen Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Wa ilaihi unib, yace kuma ga Allah nake mai da al'amari na. Wa ya kaumi, yace ya ku mutane na. Ya kaumi la yadri man naqu shibaqi ay yusibakum mithla asaba qauman nuhin aw qauman hudin aw qauman salih wa ma qawmun minkum biba'i. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Waya kaumi yace ya ku mutane na, la yajri mannakum shikaqi, kar haushi na da kuke ji ya dauke ku, duk abin da na faɗa ku dinga saba mini. Ka san wani wai ba zai bi abin da kake faɗa ba saboda yana jin haushin ka ne. To Annabi Shu'aib sai da ya musu nasiha akan haka. Allah ya samu dace. Wa ya kaumi yace ya ku mutane na, la yajri mannakum shikaqi, kar saba mini da kuke yi, haushi na da kuke ji ya dauke ku, duk abin da na faɗa ku ce ba za ku yi aiki da shi ba. Ay yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu kuma ya same ku. Duk abin da na faɗa ku ce ba za ku yi aiki da shi ba, duk abin da na faɗa ku ce ba za ku bi ba. Yace to kar ku ci gaba da yin haka,
an yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har yazo ya same ku irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu, aw qauma Hudin, ko abin da ya samu mutanen annabi Hudu, aw qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen annabi Salihu. Jama'a, ai duk abin da ya same su mun karanta ko? Yace to ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kar ku doge akan barna, kar ku doge akan mummunan aiki, har abin da ya samu al'ummomin da suka shude kuma ya same ku. Wala yajrimannakum shiqaqi, kar jin haushi na ya dauke ku, ba ku so na, na faɗi abin da ba ku so ya mamaye muku zuciya. An yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har abin da ya samu mutanen annabi Nuhu yazo ya same ku, aw qauma Hudin, ko abin da ya samu mutanen annabi Hudu yazo ya same ku, aw qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen annabi Salihu ya same ku. Yace wa ma qaumu Lutin minkum biba'id, ai mutanen annabi Lut ba nisa suke da shi daga ku ba lokacin da aka halakar da su. Ai gashi an halakar da su, ai ba nisa suke da shi, alƙaryar su ba ta yi nisa da alƙaryar ku ba. Don me yasa ba za ku je ku kewaya ku ga irin abin da Allah ya hukunta akan su ba? Wa ya kaumi, yace ya ku mutanena, wa istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, ku nemi gafaran ubangijinku sannan ku tuba ma Allah. Inna rabbi wadudur rahim, inna rabbi rahimun wadud, ko lalle ubangijina mai tsananin kaunar mutumin da ya tuba ne, kuma mai jinkan wanda ya tuba zuwa ga Allah ne. Kun ji wa'azin annabi Shaibu? Yanzu a cikin waɗannan kalmomi akwai wata kalma ta bakar magana? Babu ba. Allah ya sa mu dace. Wala tabkasu an-nasu ashya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayan su. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku zam kuna yada mugunyan barna a bayan kasa. Wattaqullazi khalaqakum wal jibillatal awwalin, ku ji tsoron wanda ya halicce ku da generation na farko da suka zo kafin ku. Ku ji tsoron wanda ya halicce ku da kuma al'ummomin da suka shude kafin ku. To sai suka ce mishi, Misa mishi, yana yanzu duka tashi anan mana. Wa ma anta illa basharun mithluna wa inna dhannaka lamina al-kadhibin, fa asqit alayna kisfan min as-samaa'i in kunta min as-saadiqin. Qala rabbi أعلم بما تعملون, فكذبوا فأخذهم العذاب يوم الظلة, إنه كان عذاب يوم عظيم. الله أكبر. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. الله أكبر. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. قالوا mutanen annabi Shu'aibu alayhi salatu wa salam sai suka ce mishi, innama anta minal musahharin, hakika kana daga cikin waɗanda aka sihirce tunanin su, waɗannan maganganu da kake yi ba lafiya kadau ba. Ka san wani yana ganin kamar Allah ba zai wadata shi ba in bai nemi haramun ba, haka ne ko? Wallahi tallahi haka ne. Allahu akbar. Wani yana ganin idan bai hada da ta hanyar haramun ba, yana ganin kamar Allah ba zai wadata shi ba. Ai Larabawa sun samu wannan matsalar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kira su zuwa ga Allah, duk wani abun da suka kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, sai da annabi ya gamsar da su shi manzon Allah ne. Sun ce rana ta fashe ta fado, rana ta fashe ta fado, duk abin da suka nema sai da manzon Allah ya tabbatar musu shi manzon Allah ne. Sai da annabi ya tambaye su akan kansa da kansa, suka ba da shaida na alkhairi. Eh wallahi, ka san babu ni'ima da Allah zai maka mafi girma ƴan uwa bayan imani da Allah, bayan baiwar hankali da Allah zai ma mutum, kamar Allah ya maka baiwan karɓan gaskiya. A ce kai in ka ji gaskiya za ka bi, wallahi ba karamar ni'ima ba ce. Sau da yawa mutane sun bata a kan ƙin karɓan gaskiya. Wani mutum yana kiwon dabbobinsa,
shi bai ma taba shigowa yazo ya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yana kiwon awakin sa sai wani ya taba shi ya ce mishi yawa ai ga can wanda yake cewa shi manzon Allah ne sai ya bar jikin dabbobin sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama suka gaisa yace an ce mini kai manzon Allah ne ka ce kai manzon Allah ne yace ni manzon Allah ne an ce ka ce Allah ne ya aiko ka mu yi sallah mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza annabi yace Allah ne ya aiko ni ku yi waɗannan ababan sai yace manzon Allah to ina so kai mun proving kai manzon Allah ne yanzu gani a gaban ka gamsar da ni kai manzon Allah ne annabi sai ya dubi akuya ɗaya daga cikin awakin sa yace ke baiwar Allah don Allah ni wane ne tace kai manzon Allah ne mutumin ya juya ya kalli akuya sai yace ke me kika ce tace wallahi annabi Muhammadu manzon Allah ne ya kamata ya gamsu ko bai kamata ba wata ran wani mutum ya tafi kiwon dabbobinsa al-Imam al-Baihaqi fi hadisin hadisin ya inganta daga manzon Allah ya tafi kiwon dabbobinsa sai kura ta zo ta wabce daya sai ta jeji da shi mutumin nan kawai sai bi kuran nan da gudu ta dirka da dan akuyan nan a baki ta dirka kwari ya dirka kwari ta haura tudu ya haura tudu ta fada rami ya fada rami kai kuran nan ta ga bala'i yayi wa sai ta sake dan akuyan sai ta koma gefe sai ta je ta tsaya tana haki yana haki yazo ya dauki dan akuyan sai ya rike tace o malam wannan garke da kake da shi dan akuya daya na dauka ka dinga wannan gudun kamar ranka zai bida sai yace la akuya ke kura ke ce kike magana abin mamaki tace ni ne abin mamaki ko kai ne abin mamaki jahilin fanza tace ga can manzon Allah a Madina na karantar da mutane suna mutuwa suna shiga aljanna kai zaka mutu a jeji ka halaka annabi na bada labarin sabai suka ce manzon Allah yanzu akuyar ce tai magana yace akuya ce tai kura ce tai wannan maganan ni da Abubakar da Umar mun yi imani tai wannan magana tai ko bata yi ba tai to kin gaskiya ne idan mutum bai son gaskiya duk hanyar da aka bullo mishi sai ya bi wata hanya da zai fada cikin halaka amma baiwar da Allah ya ma manzon Allah na manzanci da annabta da fasaha ai bai kamata a ce wani bai musulunta ba jama'a mun fahimta to amma dama shari'a sha'ani ne na Allah mutum shi zai je ya tona ramin da zai fada da kansa da kansa kalu sai suka ce innama anta minal musahirin kana daga cikin waɗanda aka sihirce su wama anta illa basharun mislina kai kuma ba kowa bane face mutum ne kaman mu wa inna zunnuka laminal kadhibin kuma muna tabbatar da abinda kake kai da kai da waɗanda suka yi imani da kai ƙarya ne ba gaskiya bane fa askidi alaina kisafan minas sama ka yanko mana wani yankin sama ya fado ya danne mu inda gaskiya ne kai manzon Allah ne kun ji abin da suka yi mishi fa askidi alaina kisaban minas sama suka ce ka yanko wani yankin sama ya fado ya rikito ya danne mu in dai abin da kake faɗa gaskiya ne in kunta minas sadiqin in kana daga cikin masu gaskiya akan da'awar manzanci ai dukkan manzo idan ya roki Allah Allah zai biya mishi bukatunsa akan abin da ya roka to ka roki Allah ya mana wannan hukunci haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yazo yake kira sai suka ce mishi Muhammadu matsalar da muka samu idan mun yi imani da kai idan mun yi imani da kai hanyar abincin mu zai toshe أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ رِزْقًا
Allah yace wa qalu mutanen Makka suka ce in nattabi'il huda ma'aka Muhammadu in har muka bi wannan shari'a da kazo da shi tare da kai muka ce mu ma za mu musulunta mu yi addinin musulunci nutaqattaf min ardina za a mana kifuwa ɗaya kwali a cikin ƙasar nan ofisoshin mu da akwaci matsayin mu da akwaci shagunan mu da akwaci Allahu akbar ka san wani siyasa yana yi ne don kana kore shi aiki abin ya san ba gaskiya bane ba wani yana cewa mun bine ba don ya dace ba sai don yana tunanin shagon sa ne shagon nan kuma Allah ne ya baka watakil kana da shago tun kan shugaban kasa ya zama shugaban kasa watakil kana da shago tun kan gwamna ya zama gwamna haka ne ko ba haka bane wa kalu suka ce in nattabi'il huda ma'aka idan har muka bi wannan shari'ar tare da kai nutakattaf min ardina za a ciccis gemu a cikin kasar mu za a raba mu da ayyukan mu za a raba mu da ofisoshin mu za a raba mu da hanyar abincin mu za a kwace gonakin mu kun ji abin da suka faɗa wa annabi Allah sai yace ba awalam numakillahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna Allah yace ba awalam numakillahum haraman amina Allah yace bamu makkana musu bamu basu dama bamu basu gindin zama a cikin harami abintacce ba Allah yace inda muka ajje ku a garin ku ai ba a taba yakanku ba ba ga ku a cikin harami ba ga alƙaryun da suke kewaye da garin Makka kowace alƙarya ana kawo mata farmaki a karkashe mutane Allah yace to kuna shirka da Allah na tsare muku jinin ku jama'a kuna ji awalam numakillahum haraman aminan ban ajiye ku a cikin harami amintacce ba gashi ba shirka da Allah kuke ba bauta ma Allah kuke yi ba shirka da Allah kuke yi amma na tsare jinin ku yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna sannan ana jawo muku abinci daga ko ina zuwa garin ku Allah yace arziki daga wajen mu Allah yace duba ku lura ba kasar ku ba a ruwa ba kwa noma shinkafa ba kwa noma masara ba kwa noma dawa ba ku iya noma abincin da kuke ci ruwan da ake muku bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba a shekara Allah yace haka muke jawo abinci daga kasashen duniya da ake ruwa abincin da suke ci a kasashen su bai fi abincin ku ba kuna ji Allah yace kuna kafirci ba kuna bin Allah ba na tsare muku jinin ku ba ruwa kuke da shi da kuke noman abin da za ku ci ba amma sai dai mutum ya zo garin ku ya ci abin da aka noma a garin su kuma a garin ku yafi a garin su araha jama'a kun gane wai abin da Allah yake cewa wai kana dan iska dan iska ma Allah ya baka jari balle ka zan kuma mutumin kirki kana shan wiwi Allah ya baka jari Allah yace bare kuma za ka yi sunna kana neman mata Allah ya baka jari balle kuma yau za ka yi tauhidi yace kuna shirka da Allah na tsare muku jinin ku na baku abin da za ku ci balle kuma yau a ce za ku dawo ku yi tauhidi wai kuma kuna tunanin in za ku yi tauhidi kuma baran baku abinci ban ji Allah a sai dai in kana tunanin abincin dama mai gidanku ne yake bayarwa to nan kan in ba a yi sabon Allah ba sai ya hana amma in Allah ke bayarwa to ba ku bi Allah ba ma ya baku abinci bare kuma kun bi Allah jama'a mun fahimta shedan ne yake razana mutane wallahi babu hanyar zaman lafiya kamar kai addini babu hanyar da Allah zai natsar da kai hankalinka ya kwanta kamar kai mishi biyayya Allah ya sa mu dace suka ce fa askidi alaina kisaban minas sama to ka ballo mana wani yankin sama ya fado akan mu in kunta minas sadiqin idan abin da kake faɗa gaskiya ne qala rabbi
a'lamu bima ta'malun yace ubangiji na shine mafi sanin abinda kuke aikatawa aikin da kuke yi ya dace a saukar muku da azaba yace sha'ani ne na Allah bai dace a saukar muku da azaba ba sha'ani ne na Allah yaushe za a saukar muku da azaba yace rabbi a'lamu bima ta'malun ubangiji na shine mafi sani game da abinda kuke aikatawa fa kazzabuhu Allah yace suka ƙaryata annabi shu'aibu fa akadhakum azabu yawmi zulla sai azabar wata ini ta gajimare Allah yace sai ta halakar da su Abdullahi dan Abbas yace lokacin da da'awa ta zo karshe suka yi fito na fito da annabi shu'aibu to Allah sai sa aka bude wata kofa daga cikin kofofin jahannama tiririn ya dinga shigowa cikin alƙaryar sai da aka yi kwana bakwai wannan tiririn na fita a hankali yana yaduwa a cikin garin kafin kwana bakwai dinnan su kare sai da aka wayi gari duk cikin Madyana ba mutumin da ya isa ya tafiya da riga a jikinsa saboda zafi ana cikin wannan kunci ana cikin wannan tsanani Allah sai ya turo wani gajimare wani hadiri sai ya zo ya tsaya a bayan garin wani da ya kalli hadirin yayi duhu sai ya je karkashin hadirin karkashin inuwan gajimaren sai ya shiga sai ya ji sanyi sai ya kwala ma wani kira ya shigo sanyi kafin ka ce kyaftawan ido duka sun zo sun taru a garin Allah kenan eh kai da kake kanka da kanka sai da suka taru a kasan wannan gajimaren Allah sai ya narkar da shi sai ya zama wuta sai ya zubo a kansu kamar ruwan dalma shine fa akadhakum azabu yawmi zulla sai azaban wani irin ini na girgije Allah yake sai ya halakar da su Malam Muhammadu Aminu Shankidi yake cewa idan ka kalli yadda Allah ya halakar da mutanen annabi Shu'aibu a Qur'ani yace sai ka samu iskali Shankidi yace amma babu iskali domin anan a cikin suratu shu'ara Allah yace fa akadhakum azabu yawmi zulla azaban wani irin ini na gajimare ne ya halakar da su amma a cikin suratu araf yace fa akadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin a suratu araf Allah yace fa akadhathumur rajfatu ar-rajfatu shine girgizan kasa Allah yace sai girgizan kasa sai ya halakar da su a cikin suratul hud kuma Allah sai yace wa akadhatil ladina zalamu sayhatu najayna shu'aiban wal ladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat al ladina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin a suratul hud Allah yace wa akadhatil ladina zalamu sayhatu as-sayha ita ce tsawa anan gun shankidi yace Allah yace girgizan kasa a suratul hudu yace tsawa a suratul shu'ara yace hadirin wuta al-imam ibnu kasir yace duka ukun aka hada aka musu a lokaci daya da hadirin wutan yazo lokacin da zai zo duka alƙaryan sai ta dauki girgiza kamar girgizan kasa lokacin da wannan bomb dake cikin wutan ya fashe sai tsawon ta hada da su da wannan wutan kaga an ninka musu amma dai ɗan uwa kun dai ji abinda waɗannan mutane suka yi kun ji kuma abinda annabi shu'aibu ya gaya musu yana daga cikin mummunar ɗabi'a a ce in za ka yi mu'amala da mutane ka yi magudi a wajen mu'amalar kasuwanci wannan mummunar ɗabi'an masu awu suna yi wannan mummunar ɗabi'an teloli suna yi rage yadin mutane babu haƙƙi ai zalunci ne masu yadi suna yi a kawo dan wani waje a sayar maka da shi a matsayin dan wani waje a kawo takalmi dan gida a ce maka dan waje a kawo zani dan wani gu a ce maka dan wani gu duk wani abun da ya shafi magudi da za a cuci wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yayi haka bai tare da mu man gashana falaita minna annabi yace duk wanda yayi magudi ya cuci wani ya ha'inci wani daga cikin al'ummar musulmai annabi yace baya daga cikin tawagata a ranar alkiyama Allah yace innahu kana azaba yawmin azim lalle azaba ne ta wani ini mai girma
inna fi zalika la aya Allah yace a cikin wannan kissa da muka karanta akwai abin wa'azi inji Allah akwai ko babu wa ma kana aktharuhum mu'minin Allah yace amma mafiya yawan mutane ba su imani da Allah wa inna rabbaka la huwal azizur rahim lalle ubangijinka shine mabuwayi mai jin kai Allah ya sa mu dace to sai mu kwana anan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora sai dai karin bayani saboda takaituwan kasusuwa da muke da su wanda muke ba mu gidan radio in dai an yi ruwa in ba mai tsanani bane za mu zo mu rufe kofofi mu yi karatu mun fahimta ko jiya ba mu yi ba saboda kar waɗansu su dauka ba da ai ba ya zan kuma ba su samu karatun ba to amma dai yanzu ruwa gaskiya in ba sosai sosai bane da mu yi darasi Allah ya sa mu dace Allah ya albarkace mu amin amin akwai magana sai maka abin su bai lai Allah ba zai kun ce maka amin akwai tambayoyi a wannan suke cewa bai tana azumi tana jinin al'ada sai ya dauke mata bayan azhar ya zafi idan tana jinin al'ada sai jinin al'adan ta dauke mata bayan azhar a ranan da babu azumi ta tare da ita waɗansu malamai suna ba ta shawaran cewa ta kame bakin ta karta zan tana cin abinci amma dai babu dalili mun gane ko idan mace tana jinin al'ada babu azumi akan ta saboda haka lokacin da take bukatun abinci kawai ta ci abincin ta amma dai azumi babu azumi koda kuwa ya dauke mata dab da bayan fit bayan sallar asubahi ne in dai kawai a cikin wannan inin da aka yi azumin ta samu matsala na al'ada babu azumi akan ta sai washe gari ta ci gaba da azumi Allah ya sa mu dace na'am wanda yana tambaya ne wanda aka masa bayani akan hukuncin sallah a duhu a tudu a duhu a wai hukuncin sallah a duhu ba kai ta yin kayanka ba komai kai sallan ka a duhu inda ka iya wanda yana tambaya ne akan kara da kiran sallah wai idan muna da bin kiran sallah ne zo la ilaha illallah kai kara ga Muhammadu a tura ma ai dama wai sai shi la ilaha shi ma bikin sallah la ilaha illallah kace ce ko kuma an ce ka faɗi abin da ya faɗa to me kaji haka ne ko ba haka ba shi ma ce yake la ilaha illallah iya abin da annabi ya koya mishi kenan kuma haka ce ka bi abin da ya faɗa kai ma kace la ilaha illallah mai shi ne fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk